kuma akwai wani abin da dama daga cikin jama'a ba su fahimta ba. Abin da jama'a ba su fahimta ba game da scholarship shine ya zama kamar al'ada a duniya, kuma al'adu mun san suna da lokacinsu da yanayin da suke tafiya a kodayaushe. Shi scholarship akwai kamar lokaci, yana da kamar lokacinsa ne, yana da kamar kakarsa, lokacin da a nan lokacin ne ake harkan abun. Kuma a yanzu yawancin scholarships kukkullewa ma suke yi, yawanci kukkullewa suke yi, suna yin ko interview ko kuma suna tura sakonni wa mutane cewa sun samu. Domin kamar ni lokacin da na samu scholarship ɗina a 2021 a University of Edinburgh, tun guraren April aka sanar da ni cewa na samu scholarship ɗin. Zuwa guraren May na soma magana da jami'a, sun soma turo min email, ina tura musu takardu, transcript, wannan abun, wancan abun da sauransu. Haka mun fara magana akan abin da ya shafi kamar yin su visa da sauransu haka. Da haka yanzu gaskiya ba wai babu scholarship ba, ko da shi ba a taɓa rasa scholarship ɗaya ko biyu da suke buɗe ake karɓan application. Amma kuma akwai lokacin da shine lokacin da mafi akasarin scholarship a ƙasashen Turai da Amurka suke marabtan masu nuna sha'awansu na neman scholarship. Kuma wani lokacin yawanci yakan soma ne daga kamar guraren August. Misali, daga cikin manya-manyan scholarship irin Chevening, akwai lokutan da a guraren August suke buɗewa, duk da cewa yanzu sukan dan buɗe a September, amma dai daga August yawanci, daga zaran August ya keta lokacin ne ake gani soma yana karewa, za a shiga abin nan, za a fara sabon shekara na karatu. Don haka a lokacin ake sake scholarships da dama. To a lokacin ne zan fi mai da hankali wajen saka scholarships da kuma yadda ake amfani da website ɗin.